Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan tunan mai albarka na musulunci hasken rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyar mu ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun kirarawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta litinin 2 ko 3 ga watan sha'aban hijiran fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1445 wanda ke daidai da 2 ga watan 2 ga watan 2 miladiya shekara 2024. A wannan rana na zo ne wannan kafa mai albarka kuma wannan guri mai albarka don na bar sako a madadina da kuma sauran ɗalibai mabiya Dr. Idris Abdul'aziz da sauran malamai ga baki ɗin ahlus sunna wal jama'a bisa ga wata waƙi'a da wani mutum ya zo yi bayani a wannan kafa, bayani mai firgitarwa mai daga hankali mai tada hankali. To kafin in fara in shiga bayani a takaice, da zuwan fara sai muka samu matsala na abin sauti. Muna addu'a ta musamman ga ƙasarmu Najeriya, musamman ma jihar mu ta Bauchi, wacce jiha ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da zaman lafiya da kuma arziki, kuma waɗanda dukkaninmu iyayenmu yan uwanmu a wannan jiha suke baki ɗaya. Babu wata jiha da muke so kamar wannan jiha. Duk zaman lafiya in Allah zai saukar, za mu so ya fara saukar da shi a jihar Bauchi, domin ita ce jihar mu, babu inda muke gadara da ita a matsayin jiha kafaci wannan jiha. Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya, ya ba mu kariya tun daga kan shugabanni da suke jagorantar wannan jiha har zuwa mabiya da suke ƙarƙashin waɗannan jagorori. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana mutuncin mu baki ɗaya, ya ba mu da mummunan zaman lafiya. Abu na biyu, muna addu'a na musamman ga shi babban malamin namu Dr. Idris Abdul'aziz. Allah ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa, shi da iyayensa da iyalansa da ma 'yan uwa baki daya. Muna roƙon Allah ya kawo masa mafita wanda yake amsal a cikin wannan hali da ya samu kansa. Duk wani wanda Allah ta'ala yake son su zai jarrabe shi, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya ci wannan jarabawa, ya fidda shi daga cikin wannan jarabawa. Ba shi kaɗai ba, da dukkanin al'umma ta musulmai baki ɗaya, al'ummar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A gurguje, sakon da nake so ya isar wani abu ne da ya ɗaga mana hankali, yake so ya kawo mana firgici da rashin zaman lafiya a jihar mu ta Bauchi, wanda wannan babban abin tashin hankali ne ga duk wanda ya saurari abin da wannan bawan Allah ya faɗa, wanda sunansa Ibrahim Shabab. Wallahi da ba don mun san shi ba kafin yanzu, da za mu iya cewa kamar ba addinin mu ɗaya ba, kamar an turo shi ne ya zo ya rugurguza zaman lafiya a jihar Bauchi baki daya. Domin mun shiga cikin tashin hankali, musamman mu ɗaliban Dr. Idris Abdul'aziz, ta yadda yake ƙoƙarin ya nuna cewa lallai mu ne ba masu zaman lafiya, mu da malamin mu baki daya, wanda duniya shaida ce a dai bangaren ba da gudumawa ta bangaren zaman lafiya a wannan jiha. Malaminmu yana ɗaya daga cikin na sahun gaba da shi da ɗalibansa, wanda tun daga nan da ya fara da'awa har yau ba a taɓa samu sun yi fito na fito da hukuma ba, ko a ina ba a taɓa samu ba, da a wanda ta take shekara 30, amma ba a taɓa samu sun yi fito na fito da hukuma ba. Hasali ma sai gudumawa da suke kaiwa ba ma musulmai kaɗai ba, har waɗanda ma ba musulmai ba. To abin mamaki, abin tashin hankali wanda kyakkyawan bacci ba ma iya samu saboda barazana da wannan mutumin ya jefa mu a cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga tashin hankali, mun shiga firgici, mun samu rashin nutsuwa, irin rashin nutsuwan da muka jima ba mu samu ba. Waɗannan kalamai da suka fito daga bakinsa, ban ɗauka daga bakinsa suke fitowa ba, wanda shi wannan mutumin ya jingina masallacin mu cewa masallacin Malam Idris Abdul'aziz shine masallacin farko da aka fara saukar da 'yan Boko Haram, wanda a iya ilimin mu ba nan wannan magana ba haka take ba. Hasali Muhammad Yusuf ya yi yawo masallatai a Bauchi, kuma ya sauka ne a masallacin da su suke sallah suka yadda a matsayin masallaci
na Idris wanda shine jagoransu a Bauchi a wancan lokaci. Abu na biyu ya yi magana cewa Dr. Idris Abdul'aziz shi ya ba da gudumawa mai tsoka ta wajen samar da 'yan boko haram a jihar Bauchi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ma yake cewa ya ɗebe su ya kai su Maiduguri wanda da yawansu ma yanzu an kashe su, wanda wannan magana ce mai hatsarin gaske. Ya jefa mu a cikin hatsari, yanzu ya mai da mu dukkanmu 'yan boko haram, wanda wannan magana ce da gaskiya ba za mu iya yafe ta ba, domin muna cikin tashin hankali. Yanzu muna ganin kowa ma yana ganin mu 'yan boko haram ne, bayan kuma da yawan mu mun yi digiri, wasu ma suna da masters, wasu suna da phd. Yanzu haka ma da yawan malamai akwai makaranti, shi karan kansa doctor yana da makaranta tun daga nursery section har zuwa NCEs abin nan level, wanda kaga inda dan ba boko ne ba za a yi tsammani ba ya bude irin wannan makaranta. Hakanan ya shigo da wata magana mai hatsari wanda inda ba duk zaman lafiya da Allah ta'ala ya sanya a wannan jiha ta Bauchi ba, irin wannan magana tasa da yanzu ba a san wani hali ake ciki ba. Kuma na biyu da Allah ya bamu jami'an tsaro masu hangen nesa wanda su sun san gaskiya kuma a bayan da suke kokarin su tafi a kodayaushe, da yake cewa in an taba shi ɗalibansa za su fito da makamai su zo su tunkari hukuma su yi fada. Wannan magana babbar magana ce wacce za ta iya kawo rashin zaman lafiya ga waɗanda daman burinsu su kawo rashin zaman lafiya ne, irinsa shi Ibrahim Shabab a Bauchi. To amma Allah ta'ala ya bada tsaro da kariya da ya faɗi, Allah ya kunyata shi, tun da dama a baya ba a taɓa samu sun ɗauki ko sanda sun yi faɗa da wasu hukuma ba. Hakanan har matakin da ake a yanzu, wanda an kai matakin da ma shi babban malamin namu hafizahullah an sa shi a wanted ana neman sa, amma har yau baka ji ɗalibi ɗaya ya fito ya zagi gwamnati ko hukuma ballantana fito na fito da ita. To amma ga abin da ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu akwai tashin hankali a ciki, akwai kawo barazana ma zaman lafiya a wannan jiha ta bangaren shi wannan lafazin bakinsa da yake fitowa yake faɗi. Sa'annan ya yi magana akan cewa shi malaminmu wai yana da ya buɗe garu security don ya kawo rashin zaman lafiya, ya kuma dinga kawo firgici da barazana wa mutane, wanda wannan magana ta akwai hatsari a ciki. Hatta 'yan kan wanda ba musulmi ba sun tabbatar da irin gudumawa da waɗannan bangare na tsaro da shi Dr. Idris Abdul'aziz ya bude a jihar Bauchi. Sun kai musu ɗauki a lokacin da aka samu wani hatsaniya a wajen gudu, wanda da kansu har suka yi godiya. To amma shi yanzu ya nuna cewa an samar da su ne don su yi barazana ma al'umma da kuma zaman lafiyar jiha. Abu na gaba, har yake jan kunnen iyaye cewa idan ba su yi taka tsantsan da wannan mutumi ba, to 'ya'yansu fa su kuka da kansu da bisa abin da zai same su. To wanda kaga kenan yana nuna cewa akwai shiri da suke yi hala kenan shi bangarensa shi Ibrahim Shabab na zuwa su kawo mana farmaki su kashe mu da 'yan uwanmu da iyalanmu, wanda a Bauchi muke aka haife mu ko ba mu da garin da ya fi mana Bauchi. Garin annabi sallallahu alaihi wasallama Makka da Madina alfarmansu ne da annabi ya faɗi muke ganin sun fi namu daraja, amma in ka ce da waɗannan garuwa babu inda fi mana jihar Bauchi a duk duniya babu. To amma yanzu yana so a zo a karkashe mu, ya zamanto cewa an waye gari shi a bashi da sauran ɗaiɗaikunsu su ci gaba da rayuwa a jihar Bauchi. Abu na gaba, ya yi magana kan cewa majalisin ba abin da ake koyarwa sai tashin hankali da fitina da ta'addanci, wanda sakamakon haka har yake nuni zuwa ga cewa an samu ma wani yaro wanda suka yi chatin da wata a irin maganansa da suke fitowa a bakinsa, wanda kullum sun yi istigirafin irin waɗannan maganganun suna da girma kwaran gaske. A ce wai an samu wani yaro wai sun yi chatin da wata yadda yake nuna wai zai ɗauki bom ya je ya kai hari, kuma wai mai girma gwamna, wal iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban lamari ne, lamarin da ba na tsammanin, duk da yadda nake maganar nan ina tsammanin yanzu haka ya kamata ma a ce yana hannun jami'an tsaro, domin gwamnan nan fa shine babban mai ba da tsaro a jiha, to kuma yau an ce shi da a tunkara. Kaga wannan babban lamari ne, kuma yana nuna cewa a wannan majalisi ake samun waɗannan matsaloli da wasu maganganu da ya yi su wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambace su ba, amma in mun dunkula su a dunkule yana so ne ya nuna cewa mu ba ma son zaman lafiya a jihar Bauchi, muna so ne mu kawo tashin hankali a jihar Bauchi, wanda wannan magana
wannan magana bayan ƙarya ce al'umma ta duniya za su kare tashi, domin majalisunmu an san da son zaman lafiya kuma har yanzu akan zaman lafiya muke. Wasu ba a yi ƙoƙarin ma kama malamin nasu ba, sun tada hankali, sun tinkari hukuma, an yi faɗa da su, sun je sun yi zanga-zanga, an samu matsala, an yi kashe-kashe, amma mu har yau babu ɗalibinmu ɗaya da zaka ji labarin an kashe shi ko don kama malaminmu ya je ba shi kariya ko kuma ya fita zanga-zanga akan an kama malamin, ba a taɓa samu ba. To mun fahimci cewa yana so ne ya jawo mana fitina, ya haɗa mu faɗa da hukuma, wanda su kuma hukuma aikinsu shine su ba da kariya rayuka, jini, mutunci da ma dukiyan al'umma. To muna isar da sako na farko ga al'ummar jihar Bauchi su zama shaida cewa wannan mutumin yana so ya kawo rashin zaman lafiya ne a Bauchi sakamakon irin waɗannan maganganu da fito yake yi, wanda shi a karan kansa ƙarya yake ya sani. Na biyu, hukuma, muna roƙon hukuma cikin gaggawa su bi mana haƙƙi, cikin gaggawa su bi mana haƙƙi, domin akwai barazana mai tarin gaske, domin ban fitta tsammani za a iya kai mana hari a koda yaushe ba. Ko da yaushe an faɗa haka saboda in an ce mu 'yan ba boko ne a je a karkashe mu. To don haka muna kai kukanmu zuwa ga hukuma cewa lallai hukuma su ɗau mataki, su ba mu tsaro, sa'annan kuma wannan da ya magana nan a kira shi ya zo duk ya kawo waɗannan abubuwa, domin kawo su shine zai tabbatar da maganarsa, amma ya yi magana kawai haka ya zauna shiru, to lallai akwai matsala mai girman gaske. Domin shi kaɗai yadda muke zaman lafiya irin halin da ake ciki a yanzu, ba ma Bauchi kaɗai ba, Najeriya, wanda mu Bauchi ma alhamdulillah ba za ka taɓa samun irin wannan hatsaniya ba. Kwanan nan a Jos rai nawa aka rasa, amma Bauchi ko rai ɗaya ba a rasa ba. Amma wannan mutumin yau yana so ya kawo mana tashin hankali da fitina bayan halin da ake ciki na halin wayo ne yaso, wanda wannan kadai ya kamata mu tsaya mu ta addu'a Allah ya da mu a ciki. To yana so kuma ya sake ƙara mana wata matsala ta rashin zaman lafiya. To muna jawo hankalin hukuma cewa lallai ya kamata su gayyaci wannan, saboda aikin su ne, kuma yau in sun mutu Allah zai tambaye su ne suka yi akan wannan abin da mutum yake so ya jawo rashin zaman lafiya. A karan kansa kuma muna isar masa da sako cewa mun bashi daga yau 12 ga wata zuwa 15 ga wata, kwana 3 kenan. Idan bai fito ya zo ya tabbatar da abin da ya faɗi bisa hujjoji ba, ko kuma abu na biyu, in bashi da hujjoji ya fito ya karyata kansa, ya kuma rubuta leta zuwa ga mu ɗaliban wannan majalisi da cewa yana ba mu haƙuri bisa ƙage da cin zarafi da sharri da ya mana ba, to za mu bi duk wani mataki da ya dace na shari'a don mu nemi hakkinmu mu da iyalanmu bisa ɓata mana suna da ya yi. Wannan kusan shine saƙonmu. Ba za mu ci zarafinsa ba, ba za mu ci mutuncinsa ba, sai dai za mu nemi hakkinmu a wajen mahukunta, wanda su ne Allah ya ɗora musu tsaron lafiyarmu da rayukanmu da dukiyarmu baki ɗaya. Wannan kusan shine sakon da nake tafi da shi, kuma kamar yadda na faɗi a madadin dukkanin ɗalibai na majalisin Malam Idris Abdul'aziz Dutsen Tanshi, muna kowa fatan alkhairi. Allah ya bamu dawwammamen zaman lafiya. Wannan buri na wargar zaman lafiya da Ibrahim Shabab yake so ya kawo a Bauchi, Allah ta'ala kare ba shi iko. Allah ta'ala ya ba mu su mahukunta ikon sauke nauyin da Allah ta'ala ya daura musu. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya, Allah ta'ala ya ba mu kariya, Allah ta'ala ya ba mu abincin da za mu ci, Allah ta'ala ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.